Suna na Honorable Zubairu Shamuna, tsohon kansila na unguwar Sarki, a yanzu kuma ciyaman na ADC na karamar hukumar Kaduna ta Arewa. An kada kugen siyasa musamman a al'amura na harka ta ƙasa, zan ce an ɗage takunkumin yakin neman zaɓe a ƙasa. Shin ya kake kallon ita kanta harkar siyasar a wannan lokaci da kuma wannan yakin neman zaɓe za a gudanar? To, abin da za mu iya cewa maybe za mu fara da yi ma Allah godiya ne da kuma neman Allah ya shigo cikin al'amuran nan, saboda mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyasa ba ta taɓa samun kanta a cikin wani hali na dambaruwa ba irin wannan lokaci. An ba wasu wanda ake takama suke suna tunanin cewa sun iya, gashi sun zo sun jagwalgwala ta. Saka shi yasa jam'iyya mai ci, jam'iyya mai mulki ba ta ƙauna, ba ta so ya kasance cewa ma irin wannan lokacin ma ya zo. A baki ne yanzu ake bada ko kuma a hukumance ne, a ka'ida ne ake ganin cewa lokacin kamfen yayi, amma gwamnatin nan ba ta bukata, ba ta so a cikin wannan lamari, saboda ba su da abin da za su iya tallata musu. Saka shi yasa ma ba su bukatar 'yan adawa su zauna su natsu har su daidaita don su fara fita kamfen. Muku ba san cewa abin da suke ba ma ainihin su ma kamfen ya gare mu insha Allah. To ganin cewa kamar da na ce ana tunanin har yanzu akwai irin 'yan matasan da ake amfani da su wajen yakin neman zaɓe a rika yin abubuwan da ba su kamata ba wajen ta'addanci da kuma cin mutuncin mutane. Shin ya hake kallon yadda yanayin kamfen ɗin zai kasance daga su kansu gwamnatin da kuma 'yan adawa? To alhamdulillahi ma Shafi'u, kamar yadda ka riga ka sani, kuma muke amfani da kalamai na marigayi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, jiki ma magayi, jiki magayi. Ainihin matasan nan mun gaya musu, an gaya musu, an sha gaya musu. Ainihin 'yan siyasan nan masu riƙe da iko suna amfani da su ne, damun su ne kawai don su biya maka su bukata. Yanzu daga cikin shi a ɗauka shekara 3 da suka gabata, tun yanzu gashi mun shiga shekara na 4 da lokacin yakin neman zaɓe na sabon gwamnati ta ƙara zuwa. Me aka yi ma matasan nan? Ba abin da aka wadata su da shi. In aka ce an wadata da su shine an ci gaba da wadata su da rashin zaman lafiya ne, da rashin aikin yi, da rashin sana'ar yi. An jefa su ci hali na shaye-shaye, da rashin kunya, da tozarci. Su kalli wanda ya isa su ce bai isa ba, su kalli malami su ce mashi cewa su kira shi sunan jahili, su kalli mai kuɗi su ci mutunci su zage sa. Wannan abin da za a ci gaba da yi kenan. Saboda ka dole ne mu ƙara kira ga ainihin matasan nan su sani cewa fa wallahi sun matallahi lokaci yayi da za su dawo cikin hankalinsu, su zo su kalla, mu haɗa hannu, mu guji tsare mu tsira tare. Wa'annan mutane aka biya musu wallahi ba inda za su kai su, wallahi sai dai ruwa za su ƙara durmiya su. Muna kira ga matasan nan su san cewa lokaci yayi da za su zo mu fita kanmu da kwarkwatan mu, su kwaci kansu, mu kwaci kanmu baki daya, a kwaci iyayensu mata da suke gidaje wanda da suna ganin jammiya yanzu ta koma bakar miya, don biki halin da muka samu kai. Wannan shine kawai takaicen takaitawa. To me jan hankalinka musamman ko kuma menene albashirin za ka yi musu sauran al'umma akan ku 'yan adawa da kuke ganin cewa ku za ku yi abin da ya kamata a nan gaba? To na daidai abin da za mu iya faɗi shine muna neman Allah ya shige mana gaba a cikin al'amuranmu, saboda kamar yadda muka faɗi ne tun daga farko, gwamnatin nan ba ma mu 'yan adawa ba mu zauna lafiya ta hana mu balantana su kansu. Saka muna fatan jama'a su ci gaba da taya mu da addu'a. Addu'a ce kaɗai za ta fitar da mu kan samun halin da muka samu kanmu. In Allah ya so ya da wannan dabbarwar da take cikin mu, in Allah ya so ya da cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta kusa zama tarihi. Mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a don Allah ya ba mu mafita, mu samu kwace kanmu.